attention. Congratulations. An ƙara calculation. Gwamna mai malabu ne. Mu ne muke da nation. Congratulations. Akwai batu na motion. Gwamna mai malabu ne. Chairman of the lectured basic nake yabawa. Congratulations. Masu gwamnati forum. Gwamna mai malabu ne. Congratulations. Congratulations. Sakon honorable ne, commissioner commerce ne, kai gamma Umar ne, gashi nan a zaune baya gudun mutane na gwamna mai masoya, ku ne kuke da gayya kuma ga kunan da zuga ya bani babu burga, kai gamma Umar na maka congratulations. Nura garba zakin waka ina ta wake, gwamna mai malabu ne. Gatan da'iman gilitis a tafiyan gwamna mai mala suke iwa a shiyan mai mala kai kake da tarin mabiya mai haja ta kwarai ake bi a tsaya gatan da'iman gilitis manya mai mala gwamna sun ka iwa murna Zainab Adam kairina da amana shugabar da'iman komai ya zauna ta gwamna mai mala aikin kuma na kalla kuma je da'iman gili da mabiyan gwamna Ciro mun guji ba muna taya murnar samun Ciyawan Abdulaziz Basic Governors Forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin mai mala. Ciro mun guji ba muna taya murnar samun. Chairman of the lectured basic governors forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin maimala. Ciro mun guji ba muna taya murnar samun. Chairman of the lectured basic governors forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin maimala. Ya sarkin da ya ciro mun guji ba, gwamna mai malabu ni mai halin da tako. Gwamna. Chairman of the lectured basic governors forum. Dai jama'ar wurin ga kai sun karako. Maimala. Wanda a sannadinsa baki suka zo na ƙasashe daban-daban a ranar taro. Gwamna. Allah dai isar rasulillahi ɗaha da faman domin na sauke sabon. Maimala. Da na ɗauko nake shirin miƙawa jama'a rabbi tsare ni kar na faɗa tarkon. Ni Allah magiyana da ba su san su gana shiga inuwa. Kullum su sun fi san su ganna a rana Allah. Ciro mun guji ba muna taya murnar samun. Chairman of the lectured basic governors forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin maimala. Kai ya al'ummar kasar mu gaba daya da a ce duk wani shugaban da ke a kasar nan. Gwamna. Sayo aiki kamar irin gwamna na kankana har manya kuririke zance na. Maimala. To da babu wanda zai yo kuka kan batun matsalar shugaba tana damunsa. Gwamna. Domin shi gwamna mai malabuni yanda zai taimaki al'umma kullum nazarinsa. Maimala. Wannan ne yasa muke mishi addu'ar Allah ja kwana rabbana ya da kare shi. Gwamna. Sharrin dan adam da sharrin aljan har da sharrin kwari da ke hawa kan bola. Ciro mun guji ba muna taya murnar samun. Chairman of the lectured basic governors forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin maimala. Dan yau bana taya ka da murnar samun chairman of the lectured basic governors forum. Gwamna mai malabu ni CON namu aminin babu ga na Umar Zulum. Gwamna. Bakar fata da ke shiga turawa yayi aiki nan bar yabo su babba shi turum. Maimala. Maimala ko a yanzu ka aji rekod wanda gwamnoni ke ta yin batun shi a forum. Gwamna. Allah ne ya baka wannan matsayin na ciyaman of the lectured basic governors forum. Daukar nauyi na yin wakar ka honorable kai gama Umar commissioner na commerce. Maimala. Commerce industry and tourism.
ce in zo in yi baitukan ka gwamnan mu mai mala. Ciro mun guji ba muna taya murnar samun. Chairman of the lecture basic governors forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin maimala. Girma gashi yanzu ya daɗa girma, masu kushe tilas ku sallama ku yi shiru. Gwamna. Chad da Kamaru da Nijar da gida, Najeriya duk karkashin shi za a taru. Maimala. Dai maganar mitin na gwamnoni ne, Adamawa da Borno da Yobe kai ne garu. Gwamna. Idan ka ji wani tofa ba banza ba, darajar gwamnan Yobe yanzu dai ta karu. Maimala. Gyara zama mu gaida kai gogarma, tunda al'amarin jalla wahidin ya tsaru. Gwamna. Mai ta rawa kawai muna daga tsalle, duniya ta yi daɗi da mu da kai gwamnan Yobe mai mala. Ciro mun guji ba muna taya murnar samun. Chairman of the lecture basic governors forum. Allah ya taya riko na wannan matsayin maimala. Kanwa na zuba tana ƙara kuɗi, gwamna mai mala kai muke wa wannan lakabi. Gwamna. Ne tushe na wanga babban taro, wanda manya da ƙanana ke